Ni yanzu a Kano ne aure ya ɗauko ni ba ni da kowa a Kano. Haka zai kawo 'yan matan shi gidan nan idan na nuna ɓacin raina sai ya zage ni ya ce ba gidan ubana bane ba. Ba ni da right ɗin da zan hana shi kawo duk wanda ya ga dama. Ya ce min ko duk matan Kano zai kawo gidan shi ne ba ruwana. Da na 360 tashar albarka. A nan kuma tsohuwar matar Aminu Warkalce mai suna Khadija Hassan 'yar asalin garin Jos na jihar Filato ta yi zargin cewa ya ci mutuncinta ya kuma kore ta daga gidansa cikin dare. A cewar Khadija tana ɗauke da ciki mai wata 8 a lokacin da lamarin ya faru kuma ba ta da wani wajen da za ta iya zuwa. Haka kuma Khadija ta bayyana cewa ya hana ta komawa cikin gidan wanda yanzu haka kuma ta ce tana fuskantar matsaloli da suka haɗa da rashin kulawa da ciyarwa tun lokacin da abin ya faru kamar yadda da take shaida mana. Khadija Hassan ni yar aure ne kawai. Matar waƙi. Aminu Warkal. Daman da tuntuni ana zubutu na kanan ba da abubuwa da. To ya zo ƙarshe yanzu ya zo tsakar dare ya ce ya sake ni kuma ya kore ni cikin dare kuma in bar mishi gidan shi. Kuma ya san cewa ni ba 'yar gari ba ne. Ban san kowa ba. Ke kore ni da daddare. So ban tafi ba dai. Amma da safiya ta yi na kira yayata ta kai na asibiti. Na tafi asibiti ina zuwa asibiti ma suka admitin ɗina. An sallame ni daga asibiti mun dawo da daddare. Nan ma ya rufe gida ba ma zan shiga gidan ba bari in ɗauki tutsin fina. Ga tsohon ciki wata 8 sai ya tafi ya bar ni babu abinci. Yana garin sai fi sati 2 bai leko ba. Asibiti yana kallo na ko yana zaune ko zan kwana. Ciwo kamar zan mutu babu ruwan shi ko ya tashi ya bar ni a ɗakin ko yana zaune ba ko sannu ba zai ce ba safiya ta yi in ce mishi ya kai ni asibiti zai ce ba zai je bai da lokaci haka zai tafi ya bar ni kaɗai a gidan. To bayan nan na je an sallame ni daga asibiti ya ki ya buɗe gida da muka tafi sai na tafi gidan yayata a daren yana fita sai ni ma na fita sai na tafi gidan yayata ban dawo ba. To, ni dai buƙata na yanzu a bi min haƙƙina fundamental right ɗina nake nema a matsayina na 'yar ƙasa. Ya ci min mutunci a matsayina ta mace mai ciki wata 8 bai tausaya min ba. Ya ci mutunci na cikin dare bai yi tunanin me zai same ni ba. Harkar kula da mata masu juna biyun kyauta ne ba za ki kai kanki asibiti ba misali kin ga muna tare da irin wani abubuwan. Gaskiya ban sani ba saboda ni ba 'yan gari bane babu inda na sani ko maƙota ban sani ba. A wace unguwa kuka zauna? Mun zauna a Ɗanbare sai ka dawo muka zauna a Kwankwasiyya. Abin min haƙƙina da ya ci mutunci ya wulaƙanta ni ko kayan da zan sa ma babu ya hana ni ɗauki kayan da zan canja da magunguna na da zan sha ya hana ni ɗauka. Maganin ni na siya da ina siya ina da kuɗi ina siya ina business ɗina ina da kuɗi zan siya. To yanzu wannan ƙarshen abun sai da ya tafi satin shi biyu sai na gani ya za a yi kullum cikin shi ne fa a jikina. Wa zan je in tambaya ya bani kuɗi na gaji da tambayan ƴan uwana su ban kuɗi ko wani abu na gaji da cin bashi. Ina zaune ba abinci haka sati 2 ba zuwa asibiti. Kawai sai ya aiko da likitan dabbobi da abincin dabbobi a zo a duba mai dabbobin shi. Ni kuma ina kwance ban da lafiya. Rana haka na ɗingisa ina jiri na bin shi har haraba akan ya bani kuɗi. In je asibiti tunda shi ba zai kai ni ba. Wallahi kaɗan ya bi ta kaina da mota na matsa. Dan na fahimta kamar ya nuna dabbobinsa sun fi kike. Yawwa sai zuciya ya ɗibe ni na ce dabba ya fi ni. Sai da safiya ta yi na ce to ni da in mutu bari in ɗauki dabban shi rago da tunkiya. Sai na nemi mai nafef na ce da Allah ina ne inda ake sai da dabbobi ya kai min. Sai muka ya je ya kai min aka siyar sai ka min kuɗin. Sai washe gari ya turo min da polisawa wai su tafi da ni. Wai na mishi sata. Ya kika zato? To, ragon da na ɗauka na siya na yi amfani da kuɗin na je asibiti na ci abinci. Shi ne ya zo wai akan shi na mishi sata wai police su tafi da ni. Ita ɗayan ma da ta shiga da ta gani da ciki ta ce to ai mai ciki ne kuma ba ta da lafiya za a yi. Sai ce wai ai ko a kai ne a ɗauke ni a tafi da ni. To haka dai ya tara mana jama'a ya ci mana mutunci a kofar gidan yayata. Ba a tafi da ni ba ɗan. Roƙona ga mai girma gwamna yadda na san yana jin tausayin mata. Ni ma Esther ce. Ya shiga lamarina ya tausaya min ya bi min haƙƙina.
Tunda dama yana faɗa min cewa ni ban da gata, ba abin da na isa in ko ran da dare ma haka ya gaya min. Ya ce zai ga wanda ya tsaya min. Mun nemi ji daga gare shi amma ya ce mu bashi minti 30 zai neme mu, sai dai har kawo wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto bai neme mu ba. Mun sake neman wayarsa mun ji ta a kashe, sai dai duk sanda ya shirya magantuwa a ji mu da shi akan wannan lamari. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton. Da na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna karawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.